Wani sana'a ne ban yi ba, baran nan na duka, na yi wannan abun nan. Kina gani mulkin nan, kayan da muke ta shan wahala a mulkin nan, Allah ma ya taimake mu. Dogo dan daura ya sauka a suwaju ya dawo, shi ne muke sa ma za mu dan samu rahama. Amma ni wani irin sana'a ne aikin wafi. Me mutane ba, suna so su mai da mutane ba wakata. Nan abun nan kin mutum jami'ai. Haba. Mutane ba. Sana'a duk ba irin sana'a ta mai ba. Kamar asibiti. Salamu alaikum. Abdulmumuni. Lafiya lau, ya kwana biyu. Lafiya lau. Kana nan kana ɗiban shayi. Ina nan wallahi. Na ga wani magani ne a ciki ko? A disa ne a ciki. Disa? Wallahi. To ana shan disa ne? Mana. Ya. Sani ba. A ka gaya min magana ina gani wannan alama irin banda sana'an nan kenan. Mana. Ye? Dan zaman banza mara kai. Wallahi dan zaman banza ne kai. Ni ne dan zaman banda? Mana. Kana da sana'an da zaka bani? A ta zan baka sana'a kana babbar kai. Kaje kai wa sana'a. Ka faɗi gaskiya rashin sana'a bai yi ba na tura baro na yi ɗan garuwa wallahi talla Abdulmumin na yi ɗan garuwa ban samu ba aikin facin nan dama ni za ka ɗauke ni yi to ni ma babana nake bi nake zuwa sana'a ya zai kato da kai zan ɗauke ka kwarai Abdulmumin ya ka ɗauke talla wannan ba asibiti ba ne asibiti ne wallahi shine kamar aka sa primary health menene health kada boko da daddare ne karatun to Abdulmumin ba a sai da jini a wajen nan kai ana siyarwa haba wallahi dan siya dan Allah kaman hanya sai da jini na wallahi mu je to yin raka ka siyar Allah ya ma albarka wallahi zan yi raka ka siyar leda ake diba ko galan ai leda leda yan mana to leda ai ni in galan ma ake diba nan sai yana kai nawa zai ya kai 2,500 haka wallahi kaga yin maraba dubu yan mana a yiwar jinin na ya kace maraba mana to raka ka din maraba je maraba ba kai ka bada jinin a ta zan bada jini na bai da yawa ya ga halitta duk da ba har bai ramar da ni ba to mu je amma dan san man wannan ya guri abin mun dan ni baran iya san ma ba ka ina kai baran iya san a ina dan so kai san man jinin jikin na zai dan dawo san man wannan yi kai na ji akwai daci zo mu je a jakokun nan dan Allah zo mu je dan baka 500 ai ni 500 ta mun kada wallahi dan baka 100 dan baka 1000 galan biyu za su ja galan biyu zo mu je to ko mu je dai zo mu je malaman asibitin bane nan? Sune nan. Na gan shi farare Allah mai iko. Wallahi. To bari in gangara. Ni tun da na riga na rako ka ni ina da aiki a shago ni zan tafi yanzu. Aya ba za ka raka ni ba. Ya mana na riga na rako ka ko ni ina shago ka kawo. To wannan sai da jinin fa. Ya mana dan dole mana ka kawo mana tun da na riga na nuna maka. Je ka dan garisa je ka. Ni na tafi shago. Je ka ni na samu sana'a. Ko ba ka rako ni ba ko ka rako ni na samu sala. To na ci sai me na rika bi ne kuma an bani kuɗi na fa sai ka bani. Dan baka ai halittan da ka duba. Ce ka bani. Halittan da ka duba. Sannu Allah ban taɓa tunanin abin da zai yi haka ba. Jini ne malam. Jini ne. Kama shi. Aje shi malam a ƙasa kafin malamai shi. Sannun ku malam. Sannun ku malam. Jini ne ko? Jini ku. Malam daga tambaya sai ka tura ni jini kuke neman ko menene? Suwa kake tambaya jini ne duk wannan. Na gani yanayin shi ne na ga yanayin shi na ɗauka jini kuke. shi ba sai wani jini ne. Allah ya ba shi lafiya. Da ganin kama jinin aladu. Ko na kaji ba? Na kare ni. Daga ganin yaron nan bai da jini. Ni da ka gani ka ga zubin jini. Ha! Ka duba wannan mutumin fa. Jinin kare ne. Kada ya gani na kaga halitta kaga jini. Ina nan asibiti dan dinga sai da su galan-galan. Ko ba ka bane? Ha! Duk kula da sana'a? Ni na samu sana'a. Ai da an gan kuwa wannan aka ja jinin kuɗi na iya ɗauko kan amma ni
lokacin kenan dan bura wannan kai galan uku za a dinga ja ai lokuta ba wani suka samu jini a jikinsa ba ya to wannan sannu wani jirin kira likita. Ya likitan fa. Gashi nan zuwa. Yaron nan emergency. Akwai gado ku shiga da shi ciki. Ina wannan yana yana buƙatar jini emergency. Gaskiya ya kamata a nemo jini da gaggawa don jinin shi ya kare gaskiya bai da wani jini sosai. Yanzu ba ku da wani wanda zai bada jini? Likita babban asibiti kamar wannan a ce ba jini. Ba mu da jini. Kai baka ga mutanen da suke asibitin nan ba wannan gadon ma da idan ku same shi. Kai ko kai kamata ka bada jinin nan a duba in jini yayi daidai sai a ja. Ha ba likita ina shaye-shaye ta yaya za a zuba mu? A'a wannan ba matsala bane dan kana shaye-shaye. Kawai inda jinin ka yayi daidai za a iya amfani da shi ai. Gaskiya ba dan ɓoye ma ba an taɓa gwada ni ina da HIV. Ai ba wani ɓoye-ɓoye to kuma wannan yaron shi kaɗai ya rage ma mamanmu kuma. To gaskiya akwai wani da na gani a waje. Ku je ku duba ina tunanin za a iya samun jini. Na ga yana cewa zai sai da jinin shi in jinin yayi daidai sai zo a gwada shi a bashi. Ku je ku daidaita da shi. Ko wannan mai kaman mahaukacin nan. Shi din da yazo ya ringa mana burgan da yana haukan nan. Ku je ku same shi mu auna shi in jinin shi yayi daidai a baya yaron nan da yaron nan yana buƙatar jini yanzu. To shikenan. Ka ku bata lokaci fa. Fara mu insha Allah. Ku bata lokaci. Mun gode da Ku kira mana shi mu zo mu auna shi. Nurse. ina nan na samu sana'a dan sai da jini kaga yanzu da matan na je ana bani kudin jarka biyu sai ta ce bane a yanzu ba kwastoma muna nan mun kafa mun tsari jini ne mu muke siyarwa botiki hadduran muna nan jini muke da shi botiki ajiya ta ga alama ina da jini wala ta ga mai jini Raisa, mu je da su bari. Salamu alaikum. Rawun. Labi Allah. Allah me hadina da kai? Kun dole kuma ihu? Kai kana mari na? Menene to? Muke bukata dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Billahi lazi wannan siyar ba. In na siyar Allah dine min mala. Har mari na kai. Ba dan kudin ka da banda. Dan Allah dan Annabi. Nan kake ce min kake ce min wai jini na kila ma na kaza ne. A na alade ne. Dan kuɗi kake yi gashi. Wannan me yana cikin hatsari dan Allah dan Annabi ka. Ni ban ma san irin wannan kudin ba. Wallahi ba dan sai da jinin nan ba. Kuɗi ne masu daraja. Ai wallahi sai dai likita. Malam likita ne kadai zai iya zuwa nan ya tambaye ni sai da jini sai da nan ka ne maka gaura min mari. Baka da mutunci mal. Ba ce da ba. Na ta da buran siyar ba. Sun ga kato in na siyar Allah ne. Gaba buran siyar ba. Wallahi buran siyar ba. Wallahi sai an nemo likita. Likita kadai ne zai iya duba ni in sai da mai jini. Nan ka dauko da kaga yaron nan ka kaga jini bai ishe shi ba. Gasu nan kudin mu an gaje ka canza. Ko ba kwa ba ma yara abinci. Ni nan kulba kiwon Allah ne ni. Ba dan ansa ba. Wallahi ba dan ba da jinin nan ba. To na yadda. Saboda ka haɗa da Allah ka san mu da abin da aka ci annabi Muhammadu muna iya hakuri a kan shi to amma yanzu abin da za a yi a kawo likita ku zo mai maganan jini yanzu ya haɗa ka da Allah ka ce za ka bada dan Allah za ka bada ko za a dan baka wani abin da nake so dan Allah dan bada ko
a to ka zo ka ja ni ka je ka ja jinin ka yawa kudi gashi ka je ka ja ni ka je ka ja jinin dama wannan bai da mutunci saboda kai zan yi wannan abun har ma ni na yayi haka na cewa jinin kaza jinin kwakwa ne muje mun gode Allah ya saka da na ga ma malam je sannu malam yawa likita ba shi mun karso mun zo da shi yawa ni yanzu abin da za a yi ko sai zauna daga can wajen kai kuma za mu je da kai lab a gwada jinin ka magana in zai yi akwai a sai mun gwada ai ba wai ka ga mutum katuwa gaba kai tunanin akwai sai dai mun je mun gwada ka ga halittar likita dan tsaya kusa da shi Allah a ranka da dan ma ba da jinin nan ne saboda wannan wancan yaron ba mutunci yake da shi ba ina ta ƙara godiya na gode a baka da matsala Allah ya ma albarka nan za ka bi nan za ka bi wani labe ya jago kakka jago ya dai kai ya aka yi